Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rapper tare da Emso mawaƙin masoya. Arab Rapper Production. Story Iwa inti ya habibti fi qalbi dakhalti Hausa Arab Rapper. Yo انتي في قلبي جلستي كل شيء شلتي حتى حياتي احبك حبيبتي تعالي باتي نشرب منتي في بيتكو اباتي نسميك بوغاتي واسعة اتيتي عشان حياتي زوجي حدنتي انا ملك انتي ملكة I am prince you a princess ni sarki ke kuma sarauniya na faɗa da yare uku don kowa ya jiya tauraruwa mai haske min idaniya akan ki ni zan iya hallaka kaina domin san ki a zuciya mun barna baby karki bar ni ki zo mi kauna ke ce kike zuwa min a bacci na ke ce kike kawata min da tunani na kin yi hakin din zuciyata kin hada da nutsuwar rayuwata ake mai tafiya da imanin yan mata na tafi da imanin Fatima soyayyata soyayyar ki ta saka min makanta. Story Iwa inti ya habibti fi qalbi dakhalti rayuwa kan so na fada so menene so alhamari babba sanadin so na shiga gurkuku labarina da akwai tausayi a cikin labarina wata rana ne da ni da mai so na kuji zance na bin yau tafiya mai nisa ne da mai kauna sai ga inda ba sun zo bisa kaina doka ke addina suna saran mai sona nan rayayyo halinsa labari ne mummuna sai na ɗaukar sai ga 'yan sanda kaina wannan shine kalubale a cikin ƙaunata sai laifin ya dawo bisa kayina ya maso ku biyo ni dan ci gaban labarina.